duk uban da ya sake ƙara ɗauko mana ko a ƙauye ko wani ƙauye in muka samu labari wani shegi ya ɗauko ɗan Najeriya mawaƙin Najeriya ya kawo Nijar da suna ya zo yi wasa na rantsi da Allah sai ya ci buroba shi. Ta haka nake kira gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauki matakin gaggawa a bisa kan wannan abin. A ɗauki matakin gaggawa bisa kan mawaƙan Najeriya. Sun ishe mu ba maso. Ba him iya waka kukai ba. Na daya ba him iya fim kukai ba. Kawai ƴan ƙasar mu ne maƙetata da ba ta son ci gaban ƴan uwansu. Shi yasa ko gani kun yi tasiri, ku zo ku ɗauki miliyoyi ku kai Najeriya amma a haka kuma ku rasa uban da za ku zaga hemu. Mu in ku kare mu ba SK za ku zage mu. Ko za ku ci mutuncin mu, kuma cin mutuncin da kuke wa ƙasar mu ma ya kare yau ƙarshe har an koma bisa kan shugaban ƙasa. So rara in kana so ka gane cewa Baba Tani a Niger ana son shi, dan Allah dan Annabi in uwarka ta aike ka da jini rara ka bar Najeriya ka shigo ko da na bakin iyaka ne ka shiga gidan wani radio kai program ka ce ka bata Tani. Kar ka shigo cikin babban gari ka shiga cikin wani kauye ka ce ka zo za ka yi muhawara a bisa kan mulkin da Baba Tani yake. So na rantse da Allah rara zan gaya maka dan Allah dan Annabi duk wanda ya san zai iya aika ma rara wannan sakon dan Allah dan Annabi ko a cire shi ko a yi dutin din shi ko a yi fartajin shi zuwa ga shafin rara. In da uwar shi ta aihu dan Allah dan Annabi wannan waƙoƙi guda 9 da kace in baka yi su ba rara ubanka ya rara ka uwa shi Allah tsine maka albarka rara. Uban wa ya gaya maka kowa ne zaka tsoratar da waka ya tsorata. Horon shi ta yi ƙoƙari, ta yi yunƙuri da bindiga ta kasa. Amurka ta yi yunƙuri da bindiga ta kasa. Sai kai mai bakin kare zaka zo ka ce wai zaka saka mishi waka 9 ba waka 9 ba in kana so ka sabke loading trailer na so ka uwa karara. Kai wallahi Niger ho ba wasa bace ba. Kuma ina kira ga dukkanin wani dan Niger wannan sakon dan Allah dan Annabi kai aiki da shi. A garin ku duk uban da ya dauko din Najeriya ya ka ku tuwa shi. Duk uban da ya dauko dan Najeriya daga garin su ya kawo ku ci uwa shi. Ba ka ku je kallo ba ku ci uwa uban da ya kawo shi zuwa ƴan wasa. Allah ya kara macani lafiya da nisan kwana. Sa'annan kuma ina jinjina ma ƴan Niger duba da roƙon Allah da ake yi. Kamar yadda kuke gande ga jirgin nan ta faɗi a Benin. Kuma jirgin nan na ƴan Faransa ne, kowa ya sani. Haka zalika kasan Amerika wato California ta kama da wuta balbal kwana 3 tana cin wutan nan yaki cinyewa. Jinjina ga shugaban kasar Niger, Allah ya ja zamanin ka shugaban kasa Brigadier General Abraham Babachani da zuwan ka ne wa'annan abubuwan Allah yake nuna musu domin su tabbatar da cewa wannan aikin da ake yi aiki ne na Allah ake yi. Allah ya kawo mana mu ma a Najeriya, Allah ya kawo mana shugabanni na gari irin su shugaban kasa Brigadier General Abraham Babachani. A matsayin na ba mai kashe da kunnawa ina kishin yan Niger, ina son yan Niger, ni dan Najeriya ne kuma ina kishin kasa ta Najeriya. Kana mayarwa da abokina Allah ya abba gida martani akan Dauda ka wutarara. To wannan kodaddan dan Daudin wato soya doya da kwai ta kare ma, man bulitin ya kare ma, fuskar ka duk ka furgice wai ka zo kana kare Dauda ka wutarara. To muna son mu gaya ma da kai da Dauda ka wutarara. Mu ba za mu yadda da irin abun da ake wa Dauda yake sa ake zagin mahaifiyarsa ya mai da uwarsa tafkakkanti kowa ya zo ya aibanta ta. Wannan yaron Allah ya abba gida saboda sanin kima da daraja ta iyaye yasa ya zo yana wa'azantar da Dauda ka wutarara, amma da yake kai kodadde ne ta kare ma, sanyi ya zo duk ka furgice yau ka zagi Niger ko gobe kai menene. Muna son mu ga ma wannan dan Daudin na Kaduna billahi alqudrati dirran da muka kara jin muryarka wai ka fito zaka kare wai Dauda ka wutarara sai mun sauke ma irin abubuwan da kake yi. An gaya ma harkar media harkar Daudu ce duk ka je ka kode ka daina soya doya da kwan ka daina menene. To muna kira ga abokananmu na Kaduna lalle ko a bakin tasha ne wannan yaron ku samun mai makoma ya ci gaba da soye-soyensa dan da dukkan alamu yace sanyin ne ya kawo kai daga gadangadan billahi lazi zai fara doke-doke. In ka duba duk inda ya zauna karni yake man bulitin ya kare. To ka zo mu baka jarin soya doya da kwai. Allah ya abba gida muna kira wannan yaron ka zo ka dau jari ko da na 50 ne ko 100 ka bashi ya ci gaba da soye-soyen nan dan wannan gafalallen ba zai iya kare kima da darajarsa ba.